Haba 'yan mata, haba jama'a. Ni fa na rasa me yasa 'yan mata suka ɗauki gaba da ƙwallon ƙafa. Dan ni a tunanina ba wani abin gaba ba ne. Idan za ku yi la'akari sannan kuma ku yi tunani ku gani, shi fa ƙwallon ƙafan nan fa yin gaba da shi tamkar haddasa wani fitina ne tsakanin ki da mai gidan ko kuma tsakanin ki da saurayinki. To me yasa za ki yi gaba da shi? Saboda za ki yi abin da ran shi baya so ne a the sannan kuma idan za mu yi wa maza adalci, gaskiya idan za mu yi wa maza adalci shi ne ƙwallon ƙafa ne kawai abin da yake nishaɗantar da su ba tare da ya cire musu sisi a jikinsu. To me yasa muke hana su jin daɗin rayuwarsu? Kuma fa wani abun mamaki shi ne ko namiji zai iya zama a club ɗaya daga tashinsa, daga lokacin da ya fara kallon ƙwallon ƙafa har zuwa ya gama rayuwar shi zai iya zama a club ɗaya, amma kuma ba zai iya zama da mace guda ɗaya. Ko kun san dalili? Ok, ba zan gaya muku dalili. Dalili shi ne shi ƙwallon ƙafa idan ya je shi ya gani ko da a ce an ci club ɗin shi ba zai rasa wani abin da ya nishaɗantar da shi ba. Sannan kuma idan ya je shi ma kallon a gidan ƙwallo ne zai samu friends waɗanda za su yi ma'awara da su, kin gane, ya ɗan yi taɗi ya yi relieving kansa da ɓacin ran wannan wasan. Sannan kuma ko da sun faɗi wannan wasan it doesn't change anything, they stick to that club, amma kuma ba sa yi na dumata. Kar ku manta da wannan. To me yasa ba za mu musu adalci ba? Abin da ake kallo sau ɗaya a sati, yawancinsu sau ɗaya a sati suke kallo. Dan na rana ɗaya kin haƙura kin bar shi yayi kallon shi, ai ba zai cire miki wani abu ba. Don haka 'yan mata mu gyara don Allah mu rinƙa yi wa mazajen mu adalci da samari kanmu. Even if it takes you to follow him, ku je ku yi kallon tare, to menene a ciki? Idan mijinki ne ma fine and good, idan saurayinki ne kuma to sai ku ɗan ja gefe idan ya zo gida ku kai.